Yawa dan Allah ƴan uwa musulmai na Nijar, Najeriya da duniya gabaki ɗaya dukkanin wanda ya ga wannan bidiyon ya yi sharing ɗinta. Wani sabon al'amari ne ya taso wato wanda za a yi amfani da shi a ɓata ma musulunci suna wanda dama sun jima suna yin irin wannan abubuwan. Ganin yadda musulunci yake increasing a ɓangaren Europe wato dan Allah a yi share ɗin wannan bidiyon. Sannan kuma daga bisani za ku ji labari dangane da wato kafar yada labaran nan ta RFI ko RP wato ta wallafa wani hoto na wannan Garzali Abdu Tasawa take cewa har yanzu tana nan tana bincike akan dalilin da yasa wato gwamnatin Nijar ta kama Garzali Abdu Tasawa. To wannan sako ne na musulmai ganin yadda musulunci yake developing yake upgrading sannan kuma yake increasing. To dalilin haka wato kasashen Europe kun san a Europe yanzu musulunci yana mugun developing wato yana increasing sosai yana upgrading kuma wato ta dalilin haka sai aka samu wasu kungiyoyi a Dubai wato gwamnatin Dubai ta ɗauki wani mataki wato na zuba makudan kuɗi domin tsare-tsare a fito da tsare-tsare ko kuma shirye-shiryen abubuwan da za a bata ma addinin musulunci suna za a yi amfani da shi wato da wannan dalilin ne yasa mu kuma musulmi dukkanin abin da muka gani wato wanda an kirkire shi ne ta dalilin a kawo mu addinin musulunci cikas to mukan yi kokari wannan abin mu yaɗa shi ya isa ga idon duniya wato ga musulmai domin ko da za su ga abin to sun san manufan abin kuma sun san abu ne kirkirarre abu ne kuma wanda an yi shi ne domin a bata ma addinin musulunci suna. To da wannan damar nake so in yi amfani da ita dan Allah a yi sharing din wannan bidiyon ta karaɗi ko ina domin dukkanin musulmai su samu wannan sakon wato su san halin da ake ciki ko da a ce daga cikin shirye-shiryen wato sun fara akwai bidiyo guda da suka saki wadda tana ɗaya daga cikin wannan shirye-shiryen da suka fara ita ma zan saka muku ita ku ganta. To a yi sharing dan Allah a yi sharing ƴan uwa musulmai dual citizen yake magana. Wani rubutu ne da wata baiwar Allah ta dora a karan kanta na wato suna tafiya a wani guri a London sai ga wata musulma da hijabinta da komai ita kirista ce ita mai bayar da rahoton wacce abin ya faru kanta kamar yadda za ku gani a cikin bidiyon. Sai ga wannan musulma mai hijabi ta zo ta bayan da ta tsira mata allura wanda ake tunanin cewa musulmi ne aka bawa kamar contract na yin wayannan aikace-aikace don ya zama duk inda musulmi yake zai zama an tsane shi ana kuma zargin cewa ko wani abu zai zo sa mutane saboda haka ana zargin cewa wani virus ne za su zo su saka wa mutane wanda zai zama duk inda aka ga wata musulma mai hijabi to za a zatanta cewa irin wannan ne za kuma zama cewa akwai tsoro da rashin sakewa a kan wannan al'amari. Wannan zai kawo tsana da kin jini da wanda suke ƙoƙarin shiga musulunci ma za su daina saboda idan har suka yi ko suka bi irin wannan hanyoyin to zai zama ana tsanar su kuma ana ci musu mutunci ana tozarta su ana wulakanta su. To kun ga dai duka wannan aiki ne da aka fara amma yanzu kun duba rahoton da muka kawo da zu yana maganar Dubai ta ba da kuɗaɗe kuma ta ba da kontragi da wannan kamfanin na wato ALP services wanda zai aiki akan musulmi masallatai yan jaridu shugabanni da sauran mutane duka dai aikata bata addinin musulunci da bata musulmi da yadda zai haifar da mummunan tsana ga al'ummar musulmi baki daya. Saboda haka kuma kasashe ne guda 18 a Europe wanda wannan al'amari zai fara a cikin su kuma kun duba za ku kasashe ne wanda musulunci ke wani irin mugun haɓaka da yaduwa a ciki kuma ɗaya daga cikin kasar da musulunci ya fi ko ina haɓaka a cikin Europe ita ce Ingila. Saboda haka kamar akwai hanya da ake biyowa domin a lalata wannan farin jini da kuma karbuwa da addinin yake yi wanda kuma suke biya kuma suka biya contracting yin wannan aiki su ne mutanen Dubai saboda suna da ground suna da masallatai suna da institutions suna da hanyoyi da masallatai musamman guraren da za su yi amfani da su inda ake ta dora kuɗaɗe da wannan charity da suke da shi foundation ne wa'anda dama ba su yadda suke aikatawa illa tashin hankali da musiba da bala'i to a irin wa'annan abubuwan duka shine zai zama hannu wurin aikata irin wa'annan munanan laifuka. Saboda haka sai an kula ga abubuwa ne sun fara fitowa duka dai dan a yada dan a ki wannan kijin wannan addini kuma bata sunansa kamar yadda muke kallo yanzu. Nan ma dai duka Ingila ne al'amura suna ci gaba da wato ƙara yaduwa. Wannan wani mutum ne mai suna wai Muhammad Usama ɗan ƙasar Pakistan shi ma an kama shi bisa yunkurin da yake na yi wa yarinya ya shekara 14 fyaɗe. Yarinyar yan Birtaniya ce a garin Manchester kuma wato irin abubuwan da ake nunawa za ku ga suna kalli za ku ga ana ta maimaita sunan shi Usama Muhammad Usama
to in fact duk abin da ake nunawa shine ana nuna musulmi ne ke da problem, musulmi ne ke da problem. To haka irin waɗannan matsalolin za su ci gaba da yaduwa, za a yi ta yin su har sai ta bayu zuwa ga an fara canzawa musulmi fuska, ana kallon su yan ta'adda. To dama shine asalin abin da ake so, a madadin tsanar yahudawa, wannan antisemitism da ake da shi, to shine ake son a juya, wato sama ta koma ƙasa, ya zama an juya game din ya koma kuma musulmai ne ake wannan mummunan tsana. Wannan shine abin da suke shiryawa, kuma kamar yadda na faɗa muku, samu rahoto sun yi irin wayannan tarurruka nasu, sun tara malamai, kusan manyan malamai na duniya 600, ban tutura musu kuɗaɗe, an biya, za a zo kuma ita operating. Wannan kuma operation din shine wato za a ji zage-zage da cin mutunci da keta alfamar manzon Allah ta ƙara tasowa, da shine abin da zai zo ya bata mana rai, ta koke. To ga sanan dai su suke daukar nauyin abin, kuma hankali a hankali abubuwan suke ci gaba da fitowa. La iyaka wayannan malamai da aka bawa kuɗi da wayanda aka bawa a yanzu da wayanda dama cin an babba su sani shi bature ko kuma irin wayannan tsare-tsare abubuwa ne da suke tafiya akan record, kuma a hankali Allah zai kawo record din zai fito, kuma record din zai fito zai yi linkin, za a gan shi, kuma lokacin za a ga sunan mutum, za a ga sunan komai da bayanan shi da inda yake karba kuɗi da komai. To Allah zai tona wannan asirin, saboda haka wanda ya karba a baya da wanda yake ci gaba da karba da wanda yake layin karba da wanda yake sa ran zai karba, to su zauna a cikin shiri, lalle akwai tonin asiri zai biyo, wanda kuma idan wannan abu ya taso, wato mutum ko yansa ba su yafe masa abin da ya aikata ba. Idan kuka lura da rahoton da Garzali Abdu Tasawa ya tura ma wato DW akan 'yan gudun hijira na Najeriya, ku kalle shi tun daga farko har ƙarshe. Wato ina so, akwai dalili guda uku wanda wannan dalilin a dangane da gwamnatin Nijar, wannan dalilin shi kadai ya isa wato gwamnati ta kama Garzali Abdu Tasawa. Ba murna muke yi ba, wato muna taya shi jimami, saboda aikin jarida aiki ne mai hadari, sannan kuma dukkanin wani wanda yake aikin jarida bai wuce wannan abin ya faru da shi ba. Kamar matsala ce kana iya ganin ta, abin da baka tunani ya zama ma matsala, wato rahoto kenan ya zama ma matsala, to zaka iya bada shi ya kasance matsala gare ka. Idan kuka yi duba da rahoton da ya tura ma DW dangane da 'yan gudun hijira, wato abu na farko shine daga cikin tambayoyin da yake yi ma 'yan gudun hijira, wato amsar da suka bashi, akwai wani mutum guda wanda ya ce sun shigo gudun hijira daga wato Katsina zuwa Yamai, wato sun rasa inda za su zauna, domin duk inda suka zauna ana korarsu, sai jikin makabarta suka samu suka zauna, kusan nan suke kwana, nan suke abubuwan su, kuma a lokacin sanyi. Ya ce daga bisani kuma 'yan sanda sun zo sun kora su, kuma sun kona gurin. To wannan dalili na farko kenan. Idan ka kalli wannan maganganun da wannan dan gudun hijira yayi, in dan Najeriya ya ji abin da ya faru, wato kun san ba zai ji daɗi ba, zai ga cewa an wulakanta mutanensu, da suka yi gudun hijira, wato ana musu wulakanci duk inda suka zauna. Jikin makabartan ma ba a bar su ba, kun ga ba zai ji daɗi ba, zai so sa mai zuciya ta yadda zai iya tunani mara kyau, ya ga maganganu mara kyau dangane da Nijar da gwamnatin Nijar. Kun ga wannan shi kanshi dalili ne, kuma matsala ce wadda a matsayin shi na ɗan jarida bai kamata a ce ya wallafa wannan magana ba. Sannan kuma daga bangare nata gwamnati, idan kuka lura, duk wanda ya san gwamnatin Nijar dangane da 'yan gudun hijira, idan 'yan gudun hijira 'yan Najeriya suka shigo, kai ba ma Najeriya ba, idan suka shigo, tana iyaka bakin kokarinta wajen kula da su ci da sha da kuma kuɗi, wato na sawa aljihu haka. Ni wannan shahidin ne, wato na ziyarci gurin 'yan gudun hijira kimanin wuri 3, wato na ziyarci na gidan Rumji a nan jihar Maradi, na ziyarci wato na Shadakwari, wato shi ma duk cikin jihar Maradi. Sannan kuma dukkanin 'yan gudun hijirar da suka shigo ana karɓar su, wato sannan kuma lokaci bayan lokaci ana raba musu abinci da kuɗin kashewa, daidai gwargwado gwamnati tana iyaka bakin kokarinta. Sannan dukkanin ɗan gudun hijirar da ya shigo in ya ji ni ya san da cewa wannan abin shahidin ne, wato gwamnati ta yi musu wannan kokarin, ya sani. To a bangare nata gwamnati, dalilin wannan maganganun da wannan ɗan gudun hijirar ya faɗa na cewa an kone inda suke zaune, suna fama da yunwa, ba a tallafa musu, kokarin da gwamnati take yi, idan ta ji wannan labarin dole ba za ta ji daɗi ba, kuma duk ɗan Nijar ya ji ba zai ji daɗi ba. Kun ga wannan shi ma dalili ne wanda zai iya tada hargitsi tsakanin hukumomin mutanen Nijar da mutanen Najeriya, sannan da gwamnatin Nijar da gwamnatin Najeriya. Kenan kun ga wannan dalilan guda biyu su kansu sun cika dalilan da Garzali Abdu Tasawa bai kamata a ce ya wallafa wannan labarin ba. Sannan kuma a idin duniya, a idin Amerika, ƙasashe waɗanda ba su sun tafiya ƙungiyar gamayya IAS, wato ko da yaushe kowa ya san cewa Amerika ta rikita duniya, sannan kuma ko da yaushe
so suke su samu wani kwakwaran dalili wanda za a ce gashi sun sanyo ƙasar Nijar gaba ko kuma sun kawo ma wannan mulkin cikas. To duba da wannan labarin idan suka ji abin da yake faruwa shi kanshi suna iya ɗaukace akan dalili wato su yi ƙoƙarin wato su ɓata ma Nijar suna ta yadda za su iya samun dama ta su kawo ma wannan mulkin cikas. Kun ga wannan shi ma babban dalili ne wanda Garzali Abdu Tasawa bai kamata ya wallafa wannan labarin ba. Sannan kuma kuna ganin kankanin dalilin wanda kirkirar shi aka yi wanda yasa Amerika ta kawo hari a Najeriya dangane da Kiristoci. Kowa ya san ƙarya ce ba Kiristoci kadai ake kashi ba, amma wannan sai ta fake da wannan dalilin wanda bayan su suka kirkira suka kawo ma Najeriya hari. To ina ta ga wanda an ce cikin ƙasa ya faru. To kun ga wannan shi ma